idan UN ne su ne, idan bayanan da ka bayar ya burge su to za ka iya tsintar kanka a cikin waɗanda za su kai ko America ko Canada ko Germany, duk dai kasashen da suka ga za su iya kai ka. Amma ba kowa ya cika samu wannan damar ba gaskiya, saboda ba su cika ɗaukan normal mutum ba, sun fa ɗaukan wanda kamar yake abu na iskanci haka, sun fa ɗaukar irin waɗannan, kamar mutum ya ce shi ana bin shi ta baya, ko mutum ya ce shi ɗan Daudu ne, ko mutum ya ce dai abubuwa wanda dai na sabo ne ga Ubangiji. To wannan shi bai daɗewa, shekara 1-2 sun fitar da mutum. Idan ka ce musu kai ɗan ta'adda ne, ko kai ɗan Boko Haram ne, ko kai ɗan kidnapping ne, ka tuba kana so saboda kada a kama ka, kana so a kai ka wata ƙasa, ka canja ka daina, to wallahi ka shekarar 15-20 ba su kai ka wata ƙasa ba, saboda za su ji tsoron ka. Bature abin da ka kai masa in dai mara kyau ne, ka saba kashe mutane, ya dauke ka ya kai wani ƙasa. Yanzu kungiyar ta dauke ka ta kai ka wani ƙasa, ka kashe wani, kungiyar ta kai ka, ka ja musu business ɗinsu su ma suke yi, sun fi kai wanda za a ji daɗi a ce kai wannan kungiyar za mu ci gaba da sa tallafinmu. Amma su kai wanda zai sa a ce an kashe kungiyar gaba ɗaya, to ba sa haka. To abokina, kun ne yadda kaman ƙasar Morocco yake, idan mutum aka kama shi a cikin ƙasar Morocco to fa sai dai a mai da shi baya ne kawai. Amma in kana cikin garin za ka yi yawon ka, in ka ga dama ka kwana a titi ma ba ruwan wani da kai, yayin wa cikin ka ta ishe ka. Dan Morocco ba kamar ƙasar Algeria bane ko Libya, dan su ayyukan su bai da yawa, saboda ko ƙasashen Libya da Algeria gine-gine aka fi yawan yi, to su already ƙasashen su an gama gina su, ɗan gine-ginen da ake ba su da yawa, sai dai wasu ayyukan kamfanoni da dai sauransu. To jama'a, kun dai ji yadda kaman ƙasar Morocco yake. Jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Daga dai ni na kunnan sarkin Afirka nake kawo muku yadda abubuwan suke. Nagode, Allah ba zumunci ba.